Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'umma, ina mana barka da safe. Yau ina kuma son amfani da wannan dama don in miƙa godiya ta mara yankewa a gare ku, musamman masoya da 'yan uwa da abokan arziki. Irin wannan jajircewa da kuka yi akan wannan al'amarin, da wanda haku suka taya mu alhini baki ɗaya, da wanda suka ɓata lokacinsu, da wanda suka ɓata kuɗaɗensu da komai. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsaye da mu akan gaskiya, ya cire mana tsoro, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta ko da hanyar da take mutuwan mu ce a wajen. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudatta ko da hanyar da take yana nufin jin daɗi ne na duniya kawai a kanta. Allah